mu sani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauke ilimi, jahilci zai tabbata. To, abin da nake son mu lura a nan da shi, annabi ya ce za a ɗauke ilimi, haka ne? Za a ɗauke ilimi ya ce, amma ya ce za a ɗauke karatu? Ba cewa za a ɗauke karatu ba. Mutum zai yi karatun, amma ba mai ilimin ba ne. Zai yi karatun ya tara, karanta littafi da yawa, amma kuma a hakika ba malami ba ne. Ko da kan samu irin waɗannan abubuwa a yanzu da yawa. Sai ne je karatu, amma kuma bai ɗauko karatun daga maluma ba. Yana amfani wajen ba da karatun da fahimtar ga lugar larabci. Da duk kalma da ya samu, wace kalma ce ta larabci, tun yana fahimtar larabci, to zai ɗauko ta fassara ta da fahimtarsa ba tare da ya je wajen wani malamin da yake malami ya karantar da shi ita ba. A zai tsaya da fahimtarsa, ya je ya saurari lakcoci, ya saurari muhadaratu, ya saurari kalmomi, dan abin nan da shi to shi ya zama malami. Ba ma malami ya zama mujtahidi a ganinsa. To wannan kaga akwai matsala. Shi yasa ake ta samun abubuwa da yawa. Yanzu misali, abubuwan da suke ta bazuwa kwanan ba na son in tunatar da su ko in sake dawowa da su, amma dai abu ne mai kyau mutane mu sani. Ina son mu yi magana akan mu ne, ba magana akan wanda ya faɗa ba. Wanda ya je abinsa can shi ya bana, ba akan shi ba shi nake so mu kalla ba. Kar mu kalle shi mu kalli kanmu, saboda kan mu faɗa cikin shubha da yawa. Misali, kalimar falah, yafli, kalima ce a larabci tana da ma'anoni da yawa. Buhari ya ajiye ta a wani guri, sai wani malami kuma ya same ta sai ya ce fala, sai ya ambace ta da ma'anar da bata dace ba. In an ce fala, yafli, kamar rama yarmi. Fala yana nufin ana tona gashi ko ana taɓa gashi ana gyaggyara shi. Ba sai da cewa ana ɗauko wani abu ciki ba, a'a ana kaza ana kaza. Ana cewa fala kamar sha'iri a ce da shi fala shi'ira. Ya zo yana binciken wato baitocin waka, abin da yake sahihi ya tabbatar da shi, abin da ba sahihi ba ya busar da shi. Ana cewa da shi fala. To shi hadisin nan ya zo ne, Buhari zai iya kawo shi a maganar sada zumunta, zai iya kawo shi a maganar tawadu'u na annabi sallallahu alaihi wasallam, zai iya kawo wannan hadisin a maganar cewa ya halatta muharraman mutum wacce ba aure tsakaninsa, yar uwar uwa ko yar uwar uba ko yar uwar tashi ta kansa ya ta taba kansa. Zai iya kawo shi a wannan bagirin, zai iya kawo shi a haka ko zai iya kawo cewa ya kawo babin ya ce ya halatta mutum ya je ya kwanta ya bacci a gidan muharramarsa ko gwaggwansa, ya gwalgwansa ko ya kumbansa ko abin da shi, saboda annabi yana zuwa ya yi bacci a wajen wannan mata ya kwanta, har ma tana taɓa gashin, domin muharrama ce ba aure tsakaninsu, ta ma tana taɓa gashinsa tana aure shi. To sai ya kawo wannan babi shi kuma a inda bai dace, sai ya faɗi lafazin da bai dace da wannan gurin ba, domin a hadisin shi Buhari bai ambaci shi abin da ya faɗa ba, bai faɗi wannan ba, kawai ya kawo magana fala kawai, yafli kaza tabli kaza shi kana abin da ya kawo. To wannan hadisin yana zuwa gurbi daban-daban a aje shi nan saboda yana da ma'ana kaza, wannan gurin yana da bukatar shi, a dauki kaza a kai shi a ce kaza shi ne kaza. Musannif yana iya kawo hadisi gurare da yawa,
saboda manufofi da yawa da suke. To amma sai ka zo tunda ka fahimci kana jin larabci, iya abin da ka fahimta na larabci shi da shi kenan abin da ka fahimta, sai ka ɗauka fassara iya fahimtar ka. Wannan ya nuna baka je wajen malamai kai karatunsa ba, kai ne kawai ka karanta da kanka. Da ka je wajen malamai ba za su yarda ka ɗan farawa annabi irin waɗannan abubuwa ba. To abin ina yi mana nasiha ne, kada mu dogara da cewa kawai mun zo wajen muhadara mun ji karatu ko mun ji muna iya fassara, muna jin larabci kawai mun ga karatu a cikin littafi mun ɗauko muna fassarawa da iya fahimtar mu. Fahimtar ka ba za ta ishe ka ba, sai ka je wajen malamai. Dole ne ana son tsantseni ga malami wajen kalima ya zama yana da tsantseni.